To, alhamdulillah daga nan ɗakin da ake gabatar da babban taro na da'irar sha'iran annabi da ke sabuwar jami'ar Bayero wato Convocation Arena, wanda kai tsaye taron yana ci gaba da gudana a daidai wannan lokaci. Kuma a daidai wannan lokaci muke tare da babban malamin mu wato Sheikh Malam Mudassir Al-Wadadi. Insha Allah za mu kawo muku ita tattaunawa ta musamman takaitacciya a daidai wannan guri. Akramaka Allah, mune maka barka da zuwa wannan guri. To da fatan an zo lafiya. A bisa al'ada duk shekara da ake gabatar da wannan taro, ina jin zan iya cewa babu shekarar da aka yi fashi ba a halarci wannan ba, an saba. Kuma mu wannan kafa ta mu ban ba mu ƙasa ba, duk shekara dai sai mun yi wannan tattaunawa da ake yi. Wannan karan ma muka ce za a tauna. Insha Allah kamar wani bayani za a yi wa masoya annabi na duniya da jan hankalinsa akan mahimmancin wannan rana da irin wannan aiki da wannan daira da ke shiryawa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wasallam taslima kathira. Hakika bana an samu ci gaban da ba a taɓa riska ba. Alhamdulillah. Kuma Bahaushe yana cewa Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane. Tun daga lokacin da ake ta shirye-shirye na wannan taro, na ga canjin da ban taɓa gani ba a duk tarukan nan da ake, kamar yadda ka faɗa, duk taron da ake Allah ya bani aran dama da ni ake halatta, amma ko da yaushe kuma karuwa ake son. Amma bana kamar yadda na fara faɗa, tun daga shirye-shirye sai na ga a cikin group an tsayar da magana da kowa lokacin da za a fara bayyanar da shirye-shirye da tsari da kwamitoci na wannan tafiya. Sai na ga an fara da kuma jami'ai na lafiya da na tsaro da kuma irin shirye-shiryen da za a yi da tattaunawar da aka fara yi a tsakani, wanda ya tun daga nan ma na ce ta wannan taro alhamdulillahi an daɗa ganin tsari mai kyau, an haskaka wa al'umma hanyar da za a bi, kuma alhamdulillahi za ta bi. Dan na gani kuma na zo ɗin kuma gashi na gani a aikace kwarai da gaske. Amma karamakan lawu, kamar wane nasara taron ya haifar ko kuma wace riba aka irga daga sanda aka fara zuwa yanzu a duniyar sha'irai masu yaban annabi? Nasarar da muka samu haɗin kai, wanda shi dama addini abin da ake bukata musulmi ya gane shi dan uwan musulmi. Wannan taron ya haɗa da 'yan ɗariƙa da wanda ma baya ɗariƙar, tunda dai musulunci ya haɗa mu, muna ƙarƙashin tutar shugaba alaihi salatu wasalam, wanda dama a nan ake so kowa ya gane matafiyar liman mu kulliyar mu haƙiƙa mun san. To alhamdulillah wannan taron ya jawo ɗan gida kaza, ɗan gida kaza, ɗan unguwa kaza, almajirin shehi kaza, don da kuma a zaman kansa yake ma, amma darajar wannan taron shi ma ya samu jagora da zai nuna masa hanya. Mun gaggani ko muna kan gani akan haka sosai da sosai, kuma duk wanda ya ga dan uwa to ana yi wa juna murna da farin ciki, wanda da ba haka ba ne. Kaga sha'iri amma wani abun baya yiwa abu kwarai da gaske, saboda haka wannan ba karamar nasara ba. To alhamdulillah, kamar yanzu misali an ce samina, wadda in muka fassara kalmar a Hausa za a iya cewa taron ƙarawa juna sani, wanda dama za a ce kowa dama masanin ne, amma mukan kira malamai irin ku domin su ƙara wa mu wanda muke ƙasa ilimi akan harkar. Kuma wannan taron an yi masa take da wato ahli baitin nabawi, ahalin gidan shugaba alaihi salatu wassalamu. Wani dan tsokaci za a yi akan darajar wannan ahali? Ban magana ce a cikin jawabin da nayi, a dan ciki na zunguro magana ta cewar annabi alaihi salatu wassalam duk wanda ya da'awa ta kaunarsa yake so, inda da gaske ne yake kira zuwa kaunar shugaba, to ba makawa gare shi san ahlul domin annabi alaihi salatu wasalam shine ya umarni da haka. Ba wani sakamako da za mu yi masa mu saka masa, kamar yadda ya faɗa da harshen sa sai mu so su. Kuma yadda sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suka taru suka yi jawabi ko kuma suka tambayi shugaba me za mu biya ka kan abin da kai mana na imani da ka zo mana da shi. Shugaba alaihi salatu wasalam kafin ya buɗe baki, shi dama Allah ne yake nakalta masa, take sai ya ce a gaya masa ko ya gaya musu bismillahir rahmanir rahim, qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To so da ka ba wani sakamako da annabi ke tambayan mu akai, sai dai mu so makusantansa. Makusancin farko kuwa ahlul bait. To so da ka alhamdulillah ga kuma kasidu yan uwa sun yi sosai, wanda ma ba su taɓa kasidar ahlul bait ba a wannan lokacin sun yi, kuma an watsa shi sosai ta ko'ina, wanda ya daɗa jawowa waɗansu ba ma a garin suke ba, amma su ma da su ake. Wannan
ba karamin abu aka yi ba, kuma wannan haka ai kamata idan son su san manzon Allah sallallahu alaihi wanda ya so su annabi ne sai ya so su, wanda bai so su ba kuma to bai so mahaifinsu ba ne ko kakansu kwarai da gaske. to ina sakonka na ƙarshe ga sha'irai masu rubuta yabo da rerawa shugaba alaihi salatu wasalam? Sakona ga sha'irai masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam masu rubuta yabo, a daɗa yin nufin Allah da shugaba, mu dinga sani cewa duk abin da muke Allah yana kallon, ba ma ta shaidar mutane ko ta yabo ko ta fallasa, a mu nufi Allah kuma mu daɗa nufar a zukatanmu innamal a'malu binniyat, duk abin da zamu yi muka tsarkake niyya to za mu samu kyakkyawan sakamako. Amma idan aka ce za a tafi da tafiya wato ba ta nutsuwa ba, ba ta a karɓi shawara ba, ba za a kai ga gaci ba. Amma idan Allah ya sa sha'irai aka haɗa kai aka makaranta, domin dole sai an je makaranta, ba zai yiwu a zuwa na zai bayani shugaba kuma ba ta makaranta ba, domin neman gira zai sa a rasa shi, dole za a faɗe shi sai da sani a kansa, sai kuma an tambaya a fiƙi ma an ce wa yas'alil ulama, to ballantana kuma kan abin da ya shafi janibin da shi ba a yi masa taimama, ma'ana kawai a tsarkakake a tafiyar, ba zancen in mutum ya yi tuntuɓe wai zai dago ba zai yi, in dai mutum ya saba a wannan tafiyar to ya faɗa hadarin da ba mai iya fitar da shi. To so da ka dole a tafi makaranta, a duk inda kake ka ga me san annabi sallallahu yana koyarwa, ka je ka durƙusa ka nemi ilimi, kar ka ce na zama sha'iri ba zan je gaban malami ba, a tafi wajen malamai a nemi sani, domin da haka ne za a samu abin da ake so. Kuma in an je guraren maulidi ina ba wa sha'irai shawara a dinga zama ana nutsuwa, in dai an je taro to a dinga zama ana nutsuwa, a ji me malamai suke jawabi a kai. Ne kaga ga malami a shafa ya dauko jawabi, amma rashin wato nutsuwar wasu kuma ya jawo ya rike abin da ke ya salamu, kuma buƙatar a saka dan da shi za a amfana ko kuma ya rike. So da kana ba da shawara duk inda aka je a nutsuwa, umarni ne na Allah, la tarfa'u aswatakum. Allah muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya dafa mu wannan ayyuka da ake kada, Allah ya gajiyar da amin. duk shekara sai karuwa ake, insha Allah, kanku gashi girma ya daɗa tafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara soyayya.